action. Allah ido na Allah ya bazibu ba kwata kwata sai dai in bar shi a rai. Ah ki bude ka dan. Bude ka dan mana ke kan ki irin zaki sha iska haka. Ki bude mana. Ke mana. Ke kuma bude ka fama da ke kan yau. Surali. Yau. Action. Dagi. Yau ya bude yanzu. To ki saki ki saki hannun ki. Kina maganar. Kina kallon shi. Sai kin bude idan ku. Ya kai. Hawayen yazo. Eh Ibrahim. Mu je sa. Action. Yayi Ibrahim abinda zaka yi min kenan? Abinda zaka saka min ne shikenan yayi Ibrahim? Mutsi ba ne?